ta'aziyar wani Muhammad. Allahu kai rayuwa, kai ne kuma kai mutuwa, kai ne mai cire damuwa, kai ne mai haɗa shakuwa. Allah ka ji kan wani. Ka daɗo tsira gun Mustapha Muhammadu manzo mujtafa, shugabana jigo mai falsafa, ga kalamai na zan sarrafa. Allah ka ji kan wani. Wannan mata na tausaya, ta sha jinya ba sanyaya, ta samu tulin masoya. Addu'ar su Allah sanyaya, Allah ka ji kan wani. Mun shaida tana zumunci, halinta ne shi mutunci, tana da fikira ga azanci. Allah ka ba ta aminci, Allah ka ji kan wani. ‘Yan uwana ga roƙona, ku saurara gumbatuna, ku zo ku taya man du'ana, ga ‘yar uwa ita sananna. Allah ka ji kan wani. Mu ɗau darasi nan mai girma, duniya ita ba ta da girma, ƙasƙantatta ce shirmamma, babu daɗi cikin ta ƙazama. Allah ka ji kan wani. Yau dai kan mun rasa uwani, Allah ka cire mata tsanani, Allah ka yi mata lamuni a aljanna mai sansani. Allah ka ji kan wani. Wannan waƙe ni Bashir Yahuza malumfashi na yi ta a matsayin ta'aziyya a ranar Laraba 13 ga watan 4 hijira ta 1446, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Oktoba 2024 miladiyya.